Jama'a yau za mu fita yawo. A cikin wannan bidiyon ne zan nuna muku ɗaya daga cikin guraren da na fi so kuma na fi zuwa a cikin Munich. Mu dai mutanen Turai muna da lokaci daban-daban kamar yadda kuka sani. Kamar lokacin bazara, lokacin hunturu da kuma sauransu. To su ma fa bishiyoyi haka suke da lokacin da ganyayyakin su ke fitowa da kuma lokacin da yake zubewa gabaki ɗaya. Yanzu dai bazara ta doso lokacin da ganyayyakin bishiyoyi mu ke fitowa yayi. Nan dai shine ake kira Olympiapark a cikin Munich. Wuri ne da mutane suke zuwa daga wajeje daban-daban da iyalansu domin shakatawa. A nan ne dai na ci karo da waɗannan 'yan matan Somaliya ɗin a zaune su ma suna shakatawa suna cin sushi. Wanda bai san me ake kira da sushi ba abinci ne na 'yan ƙasar Japan. A nan dai suka yi min tayi ni ma na zauna na ɗan wawwatsa. A nan gaba dai na hango muku wannan gogon da shi ma yake nuna tasa baiwa da Allah ya yi masa. Tantabaru ma ba a bar su a baya ba sukan sauko wani bi su ɗan samu abin da za su sa a cikinsu. Kamar yadda na faɗa a baya lokacin bazara ya doso ganyayyakin bishiyoyinmu za su fara fitowa kaloli daban-daban. Kafin nan kuma su koma ga ainihin kalar ganyen bishiyan da ya kamata ya zauna a kan bishiyar har lokacin hunturu ya zo. Wannan hanya ya kamata in bi, amma zan bi wannan ɗaya hanyar sabida da alamu za mu fi ganin abubuwa ta wannan hanya. Nan gaba dai gidan sai da abinci ne da kuma abubuwan sha iri daban-daban. A gaba ma za ku ga yadda mutane suka yi layi domin samun abin da za su siya su sa a cikinsu. Mu dai mun cika namu cikin da sushi bari mu je gaba mu ga menene a gurin ruwan nan. Agwagwar da na hango ma nake so yin wa bidiyo ta shige cikin ruwa. Oh, akwai kifaye a ciki kuna gani? Ga su nan kuwa manya-manya. Wow! Agwagin fa suna da yawa ba ƙwaya ɗaya ba ne kawai a cikin ruwan nan, amma ban dai taɓa lura ba ne cewa akwai wa'innan manyan kifayen a ciki. Ga wani fari can yana tafiya. Nan kuma ga wasu 'yan mazajen nan suna tsalle-tsallensu ana ɗan motsa jini. Wannan dai tafki ne da aka ƙirƙiro a lokacin gina gurin wannan shakatawan domin wasannin Olympics. Bazara na 1972 saboda jiragen ruwa. To fa gashi nan mun fara ƙarasowa inda muke so mu je. Kuna gani can sama za mu hau mu ma inda mutane suke zaune akan tudun nan za mu je. To gashi nan dai mun ƙaraso kamar da kuke gani kun ga kalan bishiyan. Kun ga yadda ganye ya dawo ruwan hoda. To saboda wannan kalan dai mutane suke zuwa su yi hotuna, su yi videos, a dai yi selfie da sauransu. Kamar dai da na zo hannan nima ne wa'innan bidiyoyin na zo na sa muku a nan, su ma haka idan suka gama hotuna da videos da duk dai abin da za su yi za su zo su watsa a shafukansu na sada zumunta. Idan wannan bidiyo din ya burge ku to ku sanar da mu a comment section cewa za ku ziyarci Olympiapark. Na gode, na baku lafiya.